أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من حمزه نفسي ونفسه ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين. So da farko dai ina nuna sakon gaisuwa ta da masoya, yan uwa, amunnan juna, al'umma da fata dai an waye gari lafiya, ana nan cikin koshin lafiya. To masha Allah. So na fito ne yi magana akan babana, malamina, ɗan uwana Isa Ali Ibrahim Fantami. So da farko muna nuna saƙon gaisuwan mu sosai da gare ka. Allah ya ji kan ma'aifa, Allah rahamshe su, Allah ya sa su huta. Kuma mun gode, muna nuna saƙon gaisuwa sosai zuwa gare ka. Da kuma babana Alaramma Abdullahi Abba Zaria, kai ma muna nuna saƙon gaisuwan mu sosai zuwa gare ka. Da kuma ƙoƙarin da ake ta yi na faɗakarwa, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan ma'aifa, Allah ya sa sun huta. So mun samu kanmu wani lokaci na jaraba da Allah ya jarabce mu da wannan cuta ta COVID-19. Muna fata dai in Allah ya yarda, Allah subhanahu wataala Allah ya sa, Allah shi kaddara, insha Allah za a ci gaba da darasi kamar yadda aka saba na darasi na tafsirin na darasin Ramadan. Insha Allah. So muna sa a ran dai insha Allah duk yadda za a yi dai, misali ko da dai cikin gida ne dai hakan ga misali, insha Allah a kasance ana muna darussa na, don gaskiya muna karuwa sosai da su wallahi. Insha Allah mun gode. So kuma sai yan uwana da suke ta kirayyuwa suna ta waya na ta'aziyya na cincikan mu cikin wata jaraba da Allah ya ɗauki ran ma'aifina 16 da wannan wata na Sha'aban. Ran Juma'a Allah ya ɗauki ransa. Lalle mun gode da ta'aziyyar da an kai ta yi, mun gode sosai. Allah ya ji kanshi, Allah rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.